Loris ko shine sunana. To, yauwa. A sakon kungiya ta gaboma mai fatan ka maimaita kauran gwandu. Alhaji Misbahu na Rungungu, coordinator na kaboma. Dan Sama'ila jini na sarauta shine ya ce mu bugo waka. Kaboma muna kauran gwandu. Gyara zama mai girma gwamna wagga kujera sai ka dawo. Mun yarda ka maimaita kauran gwandu. Domin irin ka muke nema al'umma kuma sun gano. Kaboma muna kauran gwandu. Masu kushe maka sun yi gaban za ka zamto musu dodo. Mun yarda ka maimaita kauran gwandu. Muna nan tare da kaiya, sahun gaba ba ma baya. APC mun haɗu tsintsiya, kaura ne lamba ɗaya. Dutsen mari yana kusa, nesa shi ta zo kusa. Ba su barin musu yau nisa, sun fi son jiha da yi bunƙasa. Ku rika na ce mu tafi, kauran gwandun da ya fi. Ku karkata gun allo ya fi, ɗan karatun ya zurfi. Kaura mutumin kirki ne sannan kun sani, ajiyar